kin gan shi nan. Ina wayar da ka bada kace in je in kai mai da gurin caji iPhone 13 Pro. yau wato an samu matsala, an samu mushkila. A danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci. Baban tunkiya. Anguwa shiru tun ɗazo kuma na aiki yaro kirarin yan nan kuma amma dai still ko me ya tsira ta ma uhu tsakani da Allah duk duniyan nan ni ban ga yarin da nake so irin wannan ba kuma ina son in damfare ta. To shi wannan kuma tun ɗazu an ce sai ta riga shi zuwa kuma a zo a samu matsala. Kuma ina son ta ni ina son kuɗin ta yanzu ya za a yi. Bai dai mu gani in dai ta zo. Assalamu alaikum. Ha? Tun ɗazu kuma abin nan ko bace ga sakon na bane an aika ki zo. Kaga baby kai hakuri na dan karasa aiki ne shi yasa na fito to ba ga na fito ba kuma. Ni ba duk duniya ko shi yasa ko kai ni limamin angon nan ma zan iya kashewa saboda ki. Yanzu dai ba wannan akwai abinci a gidan ne ko babu ban faci komai ba. Ka ci komai ba? Wallahi ba abin da na cikin gannan nan kuma dai kin san kuɗin na banki kuma da rana ba network. Banki na da rana ba network tunda kin san ni banki na ba irin na kowa bane. Ba network da rana. To kaga abinci dai ko zaka ci abinci amma dai iya magana alƙawarin mu ka zo min da shi. Okay ki ce min iPhone 13 Pro. Yawwa ita mana ka san ka ce tare muke da abokina na ce mishi ya wuce can gurin abokina shi ma abokin nawa ne mai caji an so wayan sai ya wuto har da kwalinta ma hannun da kwalinta zai kawo miki kake da mu ana nan ma na sita miki ma ofera na ba da har layika an bada na sa miki a cikin gida in fadin ke ne wallahi zan iya kashe liman amma na anguwan nan naku Allah ya tabbaki dan hajiya. Yawwa dan halak kin ganshi nan kin ganshi nan ina wayar da ka bada kace in je in kai mai da gurin caji iPhone 13 Pro. Yau wato an samu matsala, an samu mushkila. Na kauyen latsandan bakin ruwa daidai ruwan nan wajen lungun kaci uwaka. Na gane na rantsewa da ubangiji da lalace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na zo tsallaka bakin ruwan nan in je in kai ma cajin wayan nan wayar ta subuce gaba daya ta fada cikin ruwa amma layukan ba su fada ruwa ba ga layukan nan. Me? Wayan ta subuce. Wayan ce ta subuce ta fada cikin ruwan. Amma kuma layukan da za a bani amma kuma a ruwan. to ai layukan ba su fada cikin ruwa ba ga layukan. No kina ji baby kina ji damun wannan ya daɗe bai da wani yana ɗan damuwa. Wallahi gane? Ya ai ni ba damuwan shi bane damuwa ta magana nake akan wayan da za a bani saboda an raina min hankali wayar ce ta fada ruwa aka tsamo layukan. Bai kamata ki haka ba. Ka fara ba ta layukan. Ai kaddara ce ke da kaddara. Amma kai ma za a yi dan Allah dan Annabi ka sake waya da 100 da miliyan 100. Baby ki tsaya. Kin ga mun zo gidan ku ki kashi. Kai alquran wannan ba ta damfara ba. Kaga wannan? Sai dai mu je gun Aisha. To ka daina ƙarya saboda kai ne haka. To mun alƙawarin abinci ne to kuma kai baka ci komai ba. Kana zuwa sai ka je kai hoto da iPhone ka zo kai posting da bidiyo ka zo ka ci yarinya wai kana da iPhone 13. Baby no ke ma fa ita kake kira. Kali. Ta yadda wayan ta fada roga layukan ba ta da wayo ba za ta damfari ba. Goye ka fa bidiyo ce kace mata wai ka sai iPhone 13. To ya za a yi ka zo ka ce iPhone 13 ta fada ruwa. Ka samu ka ciro layukan ita wayan ya kai ta fada ruwa ta bar layukan. Na yi tunanin yarinyar gara ce amma tunda ba gara bace ba gara gida. A danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci. Baban tunkiya.